san musu wani koshin wahala ne shi dai biki na sani sai na kasa warza idanuwa na. Masoyiya zaki sani a tarkon shan wuya na soki da gaskiya zuciya ɗaya ba wani tawaya maimakon ki kula da ni kika bar ni ina ta hajijiya san ki ne da na sani kuma gashi yana suka na. Kowa ma ya sani soyayya jigon rayuwa shi na yi mata ta sani amma ta hana ni na sha ruwa dariya ba su bane ta yi mini na ki fahimtuwa ni kusa murna nake na samu muradin zuciya na. Baya take da ni lokacin da nake mata magana zan turo kun iyayenta ai maganar auren suna sai take ta kawar da kai ta saka na gida na yi magana. Soyayya rayuwa san masu wani ne mata rai yana kuna. Nake a kira ni da angon malama raina daɗi yake sai na ji ni kamar na sha zuma maimakon ta kula da ni sai ta yi mini aikin yan daba tana ji tana gani so ne ya siyar mini duk kuzari na. Suna wazo nan su uzuri in an yi sabawa amma ita ko ta ɗauki ziga na kawaye ta hau ta zaunawa abinda su ce mata ita haka abin yake ba ta taunawa idona ya rufe komai ta faɗa mini banganin barna. Washin mene muke ke dagula dukkan rayuwata so ba ƙarya bane na yi muki ke kuma kin yi mun keta abinda ta yi mini na san Allah ma zai hukunta ta lokaci ba ya jira sai dai mu jira mu ga faduwan rana. Kai ka san zuciyata kai mini magani kuma kai ka saka nake santa Allah kai mini lamani ka cire mini san